Muhammadu Rasulullah wallah Wani daga gausi ne girman sayyidi Rasulullah mun ji shi baki na gausi ne darajar ahalin Habibullah mun ji shi fa daga gausi ne komai ka gani gare mu babu abin da ba daga gausi ba idan ilwa zana yin roƙo ni zai zan fake ga gausi ne idan an ka zangwame ni sai na tuna an fayi wa gausi ne bai daki idan ya zagan sai na tuna an fayi wa gausi ne idan an yi min habaici sai na tuna an fayi wa gausi ne idan an ka yau dare ni sai na tuna an fayi wa gausi ne amma yan uwa ku gane babu abin da ba da gausi ba komai ka gani gare mu babu abin da ba daga gausi ba mai son gausu daga yau ko kar ya yi aikin da ba da gausi ba sallah da yi ta a jam'i domin aikin nan na gausi ne azumi ko ya yi shi don bauta domin aikin nan na gausi ne ka in akwai ya bashe ta domin aikin nan na gausi ne hajji in akwai ya fallanta domin aikin nan na gausi ne neman ilimi ya kokarta domin aikin nan na gausi ne domin dukansu waɗannan ba aikin da ba na gausi ba wani ka gani gare mu babu abin da ba daga gausi ba ina ɗalibai ku ɗau allo domin aikin nan na gausi ne ba ku ƙara